kasar Iran ta amince ga kiran da kasar Amurka ta yi mata na cewa a zo a zamna a yi sulhu, sai dai kuma akwai matsala. Tun da kasar Iran ta kawo waɗansu shari'o'i ta gindaya ma kasar Amurka, wanda na tabbatar da cewa kasar Amurka ba za ta taɓa yadda da su ba, sannan kuma ita ma da kanta kasar Iran haka take so. Haka take so kar Amurka ta amince da waɗannan shari'o'in nata a ci gaba da gwamzawa, saboda kasar Iran ta gane cewa idan har an zamna an yi sulhu, hakan zai iya ba kasar Amurka da Isra'ila dama cewa su yi wani sabon shiri, ko nan zuwa waɗansu watanni ne ko kuma shekaru su ƙara dawowa kuma a gwamza wannan yaki. Sai dai ku bari mu karanta mu gaya muku shari'o'in da kasar Iran ta gindaya ma kasar Amurka, idan har ta amince to za a zamna a yi. Ɗaya daga cikin shari'o'in gashi: le contrôle du détroit d'Ormuz et le droit de percevoir des droits de douane. Wato kasar Iran ta ce wannan hanyar da ake kira détroit d'Ormuz, wanda na kasashen duniya ne gaba daya amma cikin yankin kasar Iran yake. Iran ta ce yanzu zai dawo cikin mallakin ta, ita ce za ta yi control din shi, sannan kuma duk wani jirgin da zai wucewa nan dole sai ya biya diya, ko kuma in ce ya biya abin da ake cewa droit de douane. Shar'i na biyu kuma shine des garanties de non-agression pour l'avenir. Wato yana nuna cewa kasar Iran za ta sa kasar Amurka da kuma kasar Isra'ila su rattaba hannun cewa ba za su taba kai hari ga kasar Iran. Sannan kuma hakan ma idan zai faru dole sai kasar China, kasar Rasha da kuma kasar Korea sun shigo, an rattaba hannu, an kawo shaidu, sannan kuma a kawo sojoji waɗanda za su zo su zamana cikin kasar Iran sakamakon gudun ko ta kwana. Shara'in na uku kuma shine la fin des attaques israéliennes contre le Hezbollah. Wato waɗannan hare-haren da kasar Isra'ila take kai bisa kai ga wannan kungiyar ta Hezbollah, cewa kasar Isra'ila ta tsaida shi, wato kar ta ƙara koda tunani koda nan zuwa gaba cewa za ta kai hare-hare bisa kai ga wannan kungiyar ta Hezbollah. Shara'in na uku kuma shine le trait des bases américaines du Golfe Persique. Wato Amurka ta rufe duk sansanonin sojojinta waɗanda suke cikin kasashen Larabawa waɗanda suke kewaye da ƙasar Iran. Wato su daina aiki, su rufe, su ɗauki kayansu da sojawansu su bar waɗannan ƙasashen Larabawa. Amurka za ta amince. Sharadi kuma na ƙarshe shine le paiement d'une compensation financière à Tehran. Wato duk wani abun da ƙasar Amurka da Isra'ila suka rushe a cikin ƙasar Iran, da duk mutanen da suka kashe, za a biya diyansu. Duk abubuwan da suka ɓata ƙasar Amurka da Isra'ila za su biya makudan kuɗi cewa waɗannan abubuwan za a gina su. Iran fa ta san dalilin da sa ta kawo waɗannan shari'a, saboda Iran ba ta so a yi sulhu. Iran tana so ne ta kunyatar da Amurka da Isra'ila idon duniya, wanda mu kunyan mu mun gane shi ya dama ta faru. Sannan kuma ana so ne kowa ya tabbatar da cewa hakan ya faru. Ku ga abin da na yi kwa comment section, Allah ya samu dace, amma Iran duniya. Wato jama'a, kasar Amurka ta yi kira ga kasar Iran cewa dan Allah su zo su zamna su yi sulhu. Wanda yake jin wuya shi ne yake kira ga wanda yake yin nasara cewa ya zo a zamna a yi sulhu. Ina mai tabbatar muku da cewa da a ce kasar Amurka ce ke yin nasara akan kasar Iran, na rantsa da girman Allah ba za ta taɓa nema a yi sulhu ba. Amma sai dai kuma ba mu san kasar Iran ta amince ko kuma ba ta amince ba, amma dai mu karanta mu ji mi aka ce. Les États-Unis et l'Iran préparent une réunion à Islamabad cette semaine selon Axios. La délégation iranienne pourrait être dirigée par le président du Parlement Mohamed Bagher Ghaliba. Et les États-Unis seront représentés par Witkoff, Kushner et peut-être Vance. Wato ana ta tattaunawa har ma an fi da mutanen da za su je su zamna a cikin wannan garin da ake kira Islamabad, a zamna a yi sulhu, a ga ya za a kasance da wannan yakin da ake na ana ta gwabzawa. A lokacin da Iran ta bada amsan nata, shi ma za mu kawo muku shi, mu wallafa muku shi. Wannan parti ne na kasar Amurka, saura na kasar Iran. Buga ko za su amince ko kuma ba za su amince ba. Ku ga mun rayuwa kwa kuma section, Allah ya samu dace, amma wannan yakin kasar Iran ta ce shi ba ila shakka. Jama'a, kasar Iran bala'i ce. Kasar Iran ta sa Turawa sun fara tona ma junansu asiri.
yau shugaban ƙasar Amurka da kuma babban kwamandan shi wanda ake kira Pick Except sun fito suna jawabi inda shugaban ƙasar Amurka yake cewa wannan yakin da ya yi da ƙasar Iran ba da son ran shi ne, ya ce babban kwamandan shi wanda ake kira Pick Except shi ne ya tura shi zuwa cikin wannan yakin kamar yadda aka rubuta. Trump a déclaré que la guerre avec l'Iran n'était pas son idée. Pick Except a été le premier à prendre la parole. C'est lui qui a dit « Allons-y ». Le ministre de la guerre américain Pick Except n'a pas semblé très enthousiaste à propos de cette déclaration, à en juger par l'expression de son visage. An ci buro ubansu yanzu astaghfirullah, an ci uwarsu yanzu wallahi sun fara tona mu junansu asiri. A kai ka tura ne, a wallahi kai ne ka tura ne, a wallahi kai ne ka tura. Iran Allah ya daga addinin musulunci a sama. Iran ne tana nan tana zaune suna kallon su. Ku ita cin juna ku duba yadda suke kallon juna, duba kallon ba kawai ya isa billahi lazi.